Wannan bidiyon shine yadda zaka buga game a cikin Ethereal a biya ka kenan. Da farko zaka ga wani guri nan da aka sa play game nan a nan gurin da aka sa play game kenan. Play Candy Crush zaka taɓa kan shi. To sai zaka taɓa start game wato nan tsakiyan start game. Gashi nan to an bamu sakan 60 mu buga. Kuna gani a ƙasan nan sakan 60. To yanzu bara mu gwada. Gashi nan mun ci. Duk da ma ni ban iya game ɗin nan ba, ban ma san ya ake yi ba, amma na dai san ana haɗa kala-kala ne. Wannan. To gashi score 87 gashi nan. Anan ana rubuta maka nawa kake scoring. Ni dun ban iya game ɗin bane kuma dun bidiyo nake yi. Kun ga na sama naira 87 kenan. To haka za ka yi ta yi. Gashi. Ni ban ma iya ba, ban san ya ake ba. To duk dai wanda ya iya game ɗin za a bashi kuɗi da yawa dai. Kamar yadda kuke gani na kai naira 130 ma haka. Na kai 100 fa gurin 2 ma. To kun ga shi kenan. Na earning 1000. Kun gani a ƙasan nan me aka sa? Na yi earning 1000. To bara mu fita mu dawo baya. To gashi mun dawo baya. Gashi nan kamar yadda kuke gani Candy Crush rewarded. Kun gani an bamu naira 1000 mu ya sauka. Kun gani ga balance nan. To haka ake yi. Dun ni ban ma iya game ɗin ba, amma kai ko ke zaki je ki buga, zaki ji daɗin game. Kina game ana biyan ki. To in ka so za ka yi ta bugawa, in ka so in kai so ɗaya za ka bar shi.